da sauraron mu barkamu da yau barkamu da kasancewa tare da ku a cikin shirin labarin sashen Hausa na ranar yau Talata inda za mu soma da labarun namu a nan ofishin Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain inda ya gane naki guda 4 a nan ofishin nashi. Ga dai karin bayani na a bike aikin mu Sulaha Gambo. Ganawa ta farko da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain ya yi ta ne tare da tawagar 'yan UNICEF ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da kare yara a ƙarƙashin jagorancin magatakarda na ƙungiyar Ted Shaban wanda ya kawo ziyarar aiki a ƙasar Nijar tun ranar 11 ga wannan watan da muke ciki na Afrilu. Sun tattauna akan muhimman batutuwa domin su gani wani irin taimako suke iya kawowa a fannin kiwon lahiya da a fannin kuma abinci da ke gina jiki da kuma sha'anin ilimi da kariyar yara. Ganawa ta biyu, Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain ya yi ta ne da jakadan kasar Najeriya da ke nan Nijar wanda ya zo ƙarshen aikinsa a nan Nijar. Da farko dai na zo ne ga Prime Minister in yi masa godiya akan yadda mutanen Nijar suka karbe ni har zuwa tun da na zo ƙasar nan a jakadan Najeriya. Yau da insha Allah na kai shekaru 4 da watanni kaman watanni 10, za a ce kaman shekaru 5 kenan a zamana da mutanen Nijar. Sun nuna mun kauna sosai, musamman ma minista na foreign affairs da shi prime minister har da shugaban kasan mu. So ya kamata ne in zo tun da lokacin aiki na wadi na ya kare, na zo musu godiya kuma in ce Allah ya ci gaba da taimakon Nijar kuma Allah ya daɗa gyara tafiyar tsakanin Nijar da Najeriya. Sannan Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain ya gana da jakadan ƙasar Burkina Faso a Nijar, Kanal Abdou Jallo. Kannan ganawa ta ƙarshe Prime Minister ya yi ta ne tare da jakadan ƙasar Chadi da ke nan Nijar, Abdullahi Abdulkarim Abubakar Guru. Wannan gananaki da aka yi an yi su ne domin ƙara ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙungiyar UNICEF da kuma ƙasar Najeriya da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Chadi. A safiyar yau ne ministan kwadago da ministan fasaha da koyar da sana'o'i da kuma babban daraktan biro mai kula da kwadago na duniya da ake kira BET suka kai ziyarar gani da ido a cibiyar kasuwancin fata da fasaha a nan ƙasar Nijar. Wannan ziyarar na da nufin inganta fa'arar da sana'o'i hannu da kuma sana'ar fata a nan Nijar. Ministan kasuwanci Abdullahi Saidu ya yi wata haduwa tare da 'yan kasuwa a yau da safen nan inda ya haɗu da su suka tattauna akan duk wani abincin da ya shahi abincinmu na nan gida. Ƙudurin ne da aka hudo cewa kota ne da za a hudo akan abincinmu na gida wanda mu muke gina shi ko kuma ake sarrafa shi shine ya hudo wannan bayani. Ga dai ƙarin bayani daga bakin ministan da kanshi. Abin da ake yi a cikin kasa kayan a ba su izini su kawo shi sai su saye wanda ake yi a cikin kasa su sa shi bisa kasuwa ko su yi noman shi ko su yi fabrikan shi su da kansu. Sai aka sa kota, ina ake cewa a turance kota da labama. Aka ba da misali kamar masu kawo shinkafa, duk lokacin da suke so su kawo shinkafa a cikin kasar Nijar, dimman nan da suke so su kawo sai sun saye ko sun noma a cikin kasa bisa dimma 100 sai sun saye ko sun yi noma kashi 40 ko 40%. Example ne wannan na bada. Kenan duk kayan ga da wannan takarda ya kunsa mun zane su, akwai sabuni, akwai menene masara, akwai haci, akwai dawa, akwai madara, akwai mai, akwai sukari, akwai abubuwa da yawa don dan wanda muke amfani da su kuma ana yin su a cikin kasanmu. Kuma kenan muka sa a rete wanda muka yi communication yau bisan shi don mu nuna menene kowace kaya, menene kashin wanda aka sa, shine muka bayyana bai kai sani na zo bisan shi ba. Kuma takarda biyu shine dekare wanda aka nuna cewa gwamnati da wanda yake samun tallafin gwamnati ko kungiya wanda yake kalkashin gwamnati ba su da izini su saye ko su kawo kaya wanda na kasashen waje ne inda ana yin shi
kuma a cikin kasar Nijar kuma ana amfani kuma yana kasar Nijar kuma ana amfani da shi. Kenan wannan kuma list in aka ce arrêté conjoint ne za a yi da minista na commerce da minista na finance za su yi hidda wannan list in. Don shine taron da muka yi muka kwatanta munu list in wacce produit ne suka kumsa. Su ma kamar waɗanda na rodi da zunga kamar su ma irin su ne duk wannan da ake yi a nan kayan da ake yi a nan Nijar wanda ake fabrike ko ake noma a nan kasar Nijar. Kenan aka bada kuma hanya cewa in kayan nan lokacin da aka tashi a sayo su ko a yi bukatar su in babu su an diba an yi konkanse gaskiya babu su lokacin da ana iya bada uzini mutum ya je ya kawo shi daga kasashen waje. A jiya da safe ne a babban masallacin Amir Sultan da ke nan birnin Yamai babban daraktar Arsef Madam Musa Zainabu Husaini ita ta shirya wannan bude baki da aka yi akan azumin da suka yi. Al'umma musulmi sun taru sosai, an yi karatun alkur'ani kuma da addu'o'i. Allah ubangiji ya kare kasar mu Nijar kuma ya kara bata kwanciyar hankali. Ga dai Sheikh Muhammad Alhassan dauke da wani karin bayani. Saboda amsa kiran shugaban kasa da yamma 'yan kasa na mobilisation general shine Hajiya Zainab ta tara alarmomi da mahaddata alkur'ani a yau litinin da al'umman musulmi na babban birnin Yamai suka zo nan babban masallacin Amir Sultan aka sha ruwa tare aka yi karatun alkur'ani domin yi wa ƙasar ga addu'a da kuma fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Wannan tsari da Hajiya Zainab ta yi shi ne saboda ƙara bunƙasa wato ƙoƙarin al'umman Nijar da kuma amsa wannan kira na shugaban ƙasa. Wannan ne ya sa ta sa aka yi sauka alkur'ani aka sha ruwa aka yi wa ƙasar ga addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi sa muna godiya ƙwarai da gaske ga Hajiya Zainab wanda ta yi wannan tunani ta yi wannan aikin alkhairi. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sa mata albarka. Kiran da muke yi zuwa ga al'umma 'yan Nijar shine su tashi tsaye domin yi ma ƙasar ga addu'a. Babu abin da yake ba mu zaman lafiya kuma ya tsare ƙasar ga tamu sai addu'o'in al'ummar musulmi da suke yi. Shi yasa a ci gaba da karatun alkur'ani da yi wa ƙasar ga addu'a kowane lokaci. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya tsare mana ƙasarmu da 'yan ƙasa baki ɗaya da shugabanninmu masu albarka. A jihar da Magaram dangance da bikin festival ɗin na Fasfazad karo na uku an shirya wasanni daban-daban na gargajiya a ƙarƙashin jagorancin ministan noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman. Ga dai rahoton Hajiya Yahatu da Mamman Usman daga da Magaram. Daga cikin wasannin da aka gudanar albarkacin wasannin na manoma da makiyaya karo na uku an fara da sukuwar raƙumma wanda Tahiru Illo na garin Tudun Aguwa shine ya zo na farko inda ya tashi da tsabar kuɗi jika 70. Na biyu Ehesse da ya fito daga Tarka ya samu tukwici na jika 50. Na uku Ahmadu Sule da ya fito daga garin Gangara Tanut wanda ya dace da tukwici na jika 50 shi ma. Sai a bangaren sukuwar dawakai dokin Ibrahim Hassan da ya fito daga Tijira Taskar shine ya kasance na farko da ya samu tukwici na jika 70. Na biyu Abdu Hamza ya samu tukwici na jika 50. Sai na uku Lawali Idi shi ma ya samu tukwici na jika 30. Wasannin kokowar gargajiya ba a bar su a baya ba inda Sidi Ibrahim na Walalewa ya samu tukwici na jika 40. Tukwici na biyu dan kokowa Hassan Mutari na Tanut ya same shi tsabar kuɗi jika 30. Tukwici na uku da suka tashi jika 20 Ismail Idi na Gangara ya same shi. Bayan wasannin tawagar mai girma minista ta ziyarci gurare daban-daban da aka baje kayayyakin al'adu na manoma da makiyaya. Sannan tawagar ta ziyarci kungiyar ENVP wanda ta kama ma jami'an tsaro a cikin waɗannan shagulgulan. Har ila yau minista ya gana da jami'an tsaro inda suka tattauna game da halin tsaro na ƙasa. Maganar cin amfanin karkara da magance rigingimu na hilaye. A shagulgulan rihe wannan haduwa an gudanar da jawabai guda biyu. Na farko daga sarkin Taniya Ahmed Agali Ibba da ya godiya ga daukacin mahalarta taron.
mambobin kwamitin shirye-shirye da dukan waɗanda suka kama har aka kai ga nasarar wannan. Sai ministan noma da kiwo Colonel Muhammad Alhaji Usman da sunan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Tani da Prime Minister Ali Muhammad Lamin Zain ya yi godiya ga dukan waɗanda suka kama aka samu nasarar wannan haɗuwa karo na uku don ƙarfafa danƙon zumunci tsakankanin manoma da makiyaya. Haɗa kan 'yan ƙasa a wannan sabuwar tahiya ta Nijar da ake ce Mari Fondation. Minista ya ba da albishiri na cewa karo na 4 na wannan haɗuwa ta al'adun manoma da makiyaya insha Allah za ta gudana a cikin wannan jihar ta da magaram departament na Taskar a garin Durwanga insha Allah. An karkare wasannin da yi ma ƙasa addu'a na Allah ya bamu zaman lafiya, kwanciyar hankali da tsaro da kuma sabon arziki mai dorewa a cikin ƙasar mu Nijar da ma ƙasashen IOS. A yau da safe ne hukumomin jihar Agadez suka jagoranci bikin bude wani wuri da ake kula da harkokin zinariya mai suna Bilhatdor a unguwar Tagalafet. Abubakar Idi da Bashir Haruna dauke da karin bayani. Hukumomi na jihar Agadez sun jagoranci bikin bude katafaren sabon wajen nan da ke kula da harkar sha'ani na zinariya da ake kira da Bilal Dora a yau da sahe a nan cikin unguwar Tadalanfet. Bayan bude taro da addu'a taken kasar Nijar da kuma na IAS an nishadantar da al'umma tare da wakar Trup Wayiwan da kuma Trup Cikubus. Daga nan sai aka saurari jawabai daban-daban musamman ma daga magajin garin Agadez Chef de Bataillon Asari Al-Mustafa inda ya jinjina ma wannan fusa'a ta shugaban wannan ma'aikata na Bilal Tudor duba da irin ci gaban da za ya kawo a fannin da ya shafi bunƙasar tattalin arziki na jiha da ma ƙasa baki ɗaya, samar da aikin yi ga matasa da kuma nuna kishin ƙasa. Manufar da muke yanzu kaman ba mu iya mu ce mu saya cikin zinariya kadai, kenan muna da initiative mu nema wasu ayyuka kaman cikin energy da activity wanda ya kaman cikin garake ko kiyo, duka wannan muna da initiative nan da gaba insha Allah in Allah ya ba mu iko mu yi su. Kenan muna da hashil project da yawa wanda ya kamata mu sa su a gaba, mu nema partner in ba mu iya su mu kadai, in muna iya su mu kadai sai mu yi su. Yau ga mu mun zo mun gina wurare wanda ya kamata mu yi aiki, misali biro na societe bilatoire, wurin wanda duka proje na gaban nan, duka innovation, duka abubuwan da yana gabanmu nan ne ya kamata a yi shi. Kenan avenir kan na societe duka nan yau shine muka so Allah ya ba mu iko mun kabu da yau. Muna neman population na Agadez ko na Nijar duka su kama ma society irin wannan kamar Bilator don amfaninsu, don amfanin kasa ne. Kuma muna neman abin da ya sa muka yi su yi activity kin nan kamar an su society wanda kamar suna cikin lungu suna yi kansu su fito don su kama ma community don ya ji daɗin aiki. A nashi waje gwamnan jihar Agadez General de Division Ibra Bulama Isa ya yaba kwarai da irin wannan tunani na girka ita wannan ma'aikata ta Bilal Dora a nan jihar ta Agadez, duba da yadda jihar ta Agadez ke dauke da arziki na kalkashin kasa a fannoni da dama, wanda kuma ya kamata a ce duk wani dan kasa mai kishin kasa da ke da hannu da shuni yayi na girka kowane irin kamfani ne a cikin kasa kamar yadda gurin magabata yake domin kara haɓaka tattalin arzikin ƙasa, inda ya ja hankalin shugaban ma'aikatar kan mahimmancin ɗaukar 'yan ƙasa aiki domin yaƙi da zaman banza ga matasa da kuma tallafa ma ɓangarori da dama kamar su ɓangaren kiwon lahiya, ilimi, ruwan sha da dai sauransu. An ƙaddamar da bikin a hukumce tare da yaye labulan wannan ma'aikata ko kufir de riban. Daga ƙarshe kuma an haɗa kuɗi kimanin jika 816 da dala 100 da dala 10 na sefa da kuma biye na dala 100 ko $100 a cikin gidauniyar nan ta asusun ceton ƙasa domin amsa kiran shugaban ƙasa General Darme Abdurrahman Chani. Dangance da kiran nan na shirin ko ta kwana da ake kira mobilisation general, dangance da haka ne al'ummar gangara
da ke cikin departament intanut suka shirya haduwa da jihar ta maradi ita ma ta yi jirin gwano dangance da shi kiran na mobilisation general ga dai hundanni abokan aikinmu daga jihohi da magaram da maradi. A cikin makaranta ta garin Gangara wato Ekwal Karce nan ne aka yi taron gangami na wayar da kan jama'a na wannan gari game da maganar tsaron ƙasa, sabuwar tahiya, zaman lahiya, kwanciyar hankali, haɗin kan ƙasa tsakanin 'yan ƙasa da kuma jinsi daban-daban da batun kawo gudunmuwa ga gidauniyar nan ta ceton ƙasa. A jawabin da ya gabatar wato wakiltaccen hukuma Ade na Gangara Tsahiru Sani Abarshi da kasancewar wakilin sarkin Gangara Alkasum Isa Tambari magatakarda na da'irar da dukkanin masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. A jawabin shi ya ba da ƙarfi akan mahimmancin wannan haduwa na shimfiɗar da zaman lahiya ga shugaban ƙasa ya ayyana in nan da 'yan kwanaki da suka gabata wato General Darme Abdurrahman Chani inda aka yi kira na su zamto tsintsiya madaurin ki ɗaya don tsaron ƙasar mu ta Nijar. Mahalarta taron sun yaba ma faɗuka tashin da magabata suke yi tare da jami'an tsaro don ganin cimma gurin kyautata zaman lahiya da tsaro a ƙasa gabaki ɗaya. Al'ummar Gangara sun ƙara ɗaukan alwashi na ci gaba da addu'o'i da sabka na karatun alkur'ani game da alkunutu don samun kwanciyar hankali a ƙasa gabaki ɗaya. Jama'ar sun ƙara kai godiya da sanin ya kamata ga shugaban ƙasa shugaban jamhuriya General Darme Abdurrahman Chani da kuma Prime Minister Ali Lamin Zen kan jajircewa da suke na sai sun cima wannan kalubale. Bayan nan wakiltaccen hukuma cewa da Ade na Gangara ya ziyarci wannan makaranta ta Ekwal Karce inda ya mika sakon magabata ga ɗalibai ga kuma malaman su kansu sannan ya ba da kyakkyawan gudunmuwa ga su wannan ɗalibai na yaba musu sosai akan irin jan kokarin da suke na saka ma ɗalibai kishin ƙasa da son ƙasa. Kahin ya yaba ma ɗaliba Nafisa Alkasim ƙwararren ɗaliba mai maki ko muwayana 9.46 wadda take aji na ta CMD gami da ba da lambar yabo ga rarraba musu riguna ga su wannan ɗalibai ita wannan makaranta ta Ekwal Karce. Al'ummar gundumar gidan rumji sun tattaru domin yin taron gangami da tofin alawadai ga waɗansu ƙasashen turai da ke neman canza ra'ayin Nijar da kuma wasu ƙasashe da ke yin kanzagai ga ƙasashen turai. Wannan taro da ya samu halartar 'yan farar hula da ƙungiyoyin matasa ma'aikata da mata tare da cewa hukumomi na gargajiya da mayan malamai an yi ta rera taken Nijar da kuma taken IS da neman 'yanci da dogaro da kai da kuma ci gaba dai a ƙasar mu ta Nijar. Waɗannan masu jerin gwanan da suka yi bayanai dalla-dalla sun yi kira ga shugaban ƙasa mai girma Janar Darme Abdurrahman Chani da ya ci gaba da yin ayyukan shi kamar yadda ya saba ba tare da wayan baya ba. Sannan sun la'anci manufar turawa da ke neman a saki shugaban ƙasa tsoho. Wannan taron gangami dai ya ba da armashi da jin daɗi inda shugaban gudunmin gidan rimji kwamandan Tsahiru Ali ya yi godiya ga waɗannan al'umma da suka yi wannan babban taron gangami da sunan shugaban ƙasa Janar Darme Abdurrahman Chani ya masa godiya matuƙa akan wannan namijin ƙoƙari da suka yi na tattaruwa domin miƙa goyon bayan su ga hukumomin CNSP. Shi ma mai martaba sarkin gidan rimji Ibrahim Salihu da sunan sarakunan gobar ya yi godiya ga dukkan 'yan jerin gwano da kuma 'yan taron gangami na gidan rimji waɗanda suka haɗin tsiyamar ɗanke ɗaya domin nuna ƙamnarsu ga ƙasar Nijar ga shugaban ƙasa mai girma Janar Darme Abdurrahman Chani ga kuma IAS. Sannan ya yi fatan sarakuna da harɗawa da masu garura ta ci gaba da kawo goyon bayansu ga wannan tafiya sannan su kawo wato bayanai na sirri don tamke dukkan miyagun mutane da ke a cikin wannan jiha ta Maradi kuma a cikin gundumar ta gidan rumji. To masu kallon mu da sauraron mu anan muka zo karshen labarin namu na yau a madadin ni da na gabatar Balkisa Mamman Isaka da abokan aiki na da suka kama mini nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.